Mr. G Guy. Na fara ƙauna da ke, ba yau da rani da ke ashe. Kamar da wasa na tsanci kaina cikin fasanki, dare da rana bana da aiki sai dai kiranki. Ana faɗa min na fara hauka saboda sanki, bana tunanin akwai faranar da za na barki. Ako da yaushe zuciyata tana jiranki, da na faɗa mace kalmar ƙauna kikan yi tsaki. Masha buƙatar ina yawaita kishi akan ki, kin ki fahimtar zuciyata tana fahimki. Ni ba ne ki tsaya raina, bana buƙatar in mata in ga ki gona. Ki kullum nake ta yi ba za na gaza ba, ko bambana ta yana a hannu na ba na aje ba. Kina saka ni ina wahalta ba zan iya ba, ciwon zuciya ya kama raina biza na karɓa. Anan na gane mai suna ta ceci raina, tana faɗa min ina fasan kakana a raina. Mun fara sabo a hankali har ciki na raina, dati na sanki da ta rufe min shine nufina. Kwatsam aran nan siga kiranta cikin wayana, tana ta faɗa min ina kace ne. Nake faɗa mace ina asibiti yanzu kwance, ciwo na so yaji ya saka ne tamkar na zauce. Take faɗa min ina fasan ka a tsokana ce, na ce ki gane shi faso ba a tsokana ce. Na samu mai kyau tamkar zinare ta farance, ko nan gaba in ki samu mai son kikin alkinci. Allah sarki baiwar Allah ita nake ta zance, idan na barta na ci amana ya zan kasance. Ina buƙatar taimako ne ta ceci raina, ba zan iya harbo da ita ba.